sama in sun zo ba za su gani ba. Har yau ga wanda ya yi kira wata ya ga shi ba. Magana da matacce shi ba. Banga wanda ya fito ya ce a maida shi ba. Banga wanda zaki ya zafi ya tare shi ba. Banga wanda rakumi ya yi kaya shi ba. Banga mai mayar da ita ce tafi ga wani sana. Banga wanda rabu yake hidima a gidansa ba. Banga wanda an shi musulunci ya ce gaba sai mai sirrin su kudu su ba kai kalbin da daga kai an tashi Allah masarin ta tsara mai garin gobe mai da fara tsayawa a aiki har yanzu ne mai kuma kudin ƙarami har gobe dan wani girgauni na tiraruwa na hadi kai tamar garma babban sanaki tun kamai gwagwadon girman sunaye da ka tara mai gwagwadon girman bukari da ka nika mai salati ita abubakar shi tana cewa sallamar na saita wacce ba wanda ya taba jiki mai kwararar kamshi wata ina wuce sanu wacce ta tabbata kuka abin mamudu inda an ce Allah mai hofi a gaban ba ya saman sama ba ya ta kaka ya saman sama ta ya za a tattaka dukkanin fuka mai rafana da dora ka yaran saka mai nema ruwan muka da na fata dala anan ta yi shiri ko bayani sai ya dinga kawai wani lafiya sunan ka gani dina wani marar nishiya mai bani yau da gobe aka gajiya masanin abin da na kule a zuciya da taimaka na bani bayan ambiya salatin ya wuce bana adadin biya agare shi wanda ya zo da shiriya salatin ya zabuto yana tafiya da alin samar har lafiya assalamu alaika ya Muhammadu kai kyau da huta ya amjadu annabi ya kasu alkhairi ya Muhammadu duka amsa sallamar da kanka irin lafiya annabi ta kare bai ya hasadu ya bayyana kubri sannan amjadu da kai ne muka so kana wayi ya ce gobe tarafu ko bayyana kishiya ya mai karfi da ka wuce a zaɗan kai gomi sun buga da kai su barka wake gani ka ci na jiya ka ci na yau ka ci na zamani kai